Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin taskar Kannywood daga nan tashar Anas AA TV. Za mu kawo muku hira da fitaccen jarumin fina-finan Hausan nan wato Lawan Ahmad. Za ku ji hira mu da shi game da wannan shiri nashi wanda ta yi suna, wannan shirin da ya suna wato Izzar So. Sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood. To Lawal Ahmad, bari mu ɗauki tambayar, akwai wata wanda ta turo mana tambaya a shafin na sada zumunta. Akwai Minal Lawan ta ce wai me yasa a fim na Izzar So ba taɓa nuna iyayenka ba? To ai shi fim mai dogon zango ai, tunda an ce mai dogon zango, inda ta yi haƙuri kila ma maybe a fita ta gaba ta gani ko kuma ba fita ta gaba ko wata fitar. Fim ne mai dogon zango, har yanzu ba a zo bangaren da za a ce an nuna gidana ba, kuma tunda aka fara gidan mutum biyu kada ya ka nuna, ina jin ko uku. An nuna gidan Sunana, an nuna gidan su Khadija so, gidan su Karima so daya, sai gidan Alhaji Mutawalli. Nan ne gidajen da aka nuna gaba ɗaya tunda aka fara fim din. Sauran gidajen duk wanda suke ciki ba kaga ba a nuna ba, wasu kuma ba za haka za a gama aikin ba za a nuna gidajen su ba. So inda in ta yi haƙuri ma za ta gani, in muna da gida a fim din za ta gani, in ma ba mu da gida a fim din za ta gani insha Allah. To ga wani ma kuma ya tambaya, Ibrahim dan masanin Najeriya ya ce to wai a tambaye ka shin wai yanda halayen da ka nuna a wannan fim na Izzar So shin haka halinka a zahiri? Insha Allah lokacin da aka min labarin ba zan ce da ni ajizi ne, dole wani lokacin zan yi laifi ko kuma in ga wani abun zan iya aikata laifi a nan, amma dai gaskiya dalilin ma da yasa na karɓi labarin saboda na ga kamar yanda halina yake a zahiri ne, shi sa na karɓi labarin. Da fatan kun saurari wannan shiri na taskar Kannywood daga tashar Anas AA TV. Ku biyo mu wani mako don jin wani sabon shiri.